Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tasha da ke kawo muku labarai akan abin da ya shafi fitattun jaruman KANNYWOOD. Kamar yadda muka saba, yau ma wannan tasha ta kawo muku jerin 'ya'yan jaruman KANNYWOOD da suka gaji sana'ar fim daga wajen iyayensu. Wasu daga cikin iyayen nasu su rasu, wasu kuma suna nan da ransu. Idan wannan shine zuwanka na farko shafin mu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode da saurara wannan shiri. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka yi mana subscribe, sai ka yi like ɗin wannan bidiyon. Sannan ka yi share ɗin wannan bidiyon zuwa 'yan uwa da abokan arziki da masoya. Mun gode.